To, ‘yan uwa mata ku kashe kunnenku da kyau. Wani sabon sirrin wata mallaka ce na zo muku da ita mai suna kujerar alfarma. Wannan kujerar alfarma wato mace budurwa ko bazawara ko mace mai aure, farin jini, mallaka, karya sihiri, neman mijin aure. Mai aure zaki zauna a zuciyar mijinki dawwamamme ne. Haɗi ne na musamman wanda ya shafi irin mace mai son ɗaukaka da kwarjini da girma da matsayi da muruba da kima da daraja a idon mutane. Duk wanda kike tare da shi zaki sa duk turaren da kike so ne a cikin shi, 'yar uwa. Wato tsakani da Allah, kujerar alfarma haɗi ne na ƙwarai na musamman wanda aka yarda da shi, kuma haɗi ne wanda ba namu bane, haɗi ne na malamai, kuma malamai na addini na ƙwarai waɗanda suka san yanda rayuwa take. Sannan ne ga kuma wani hayaƙi nan, hayaƙin caje kanka. Wato hayaƙin caje kanka shi kuma ya danganci irin mace wacce namiji idan yana mu'amala da ita baya nuna jin daɗin shi, ko baya nuna irin ihu haka, ko baya mata kyauta, ko take neman buƙatoci baya mata kuma suna mu'amala, ko kuma mace irin wacce ta ɗan buɗe, ko kuma mace wacce irin gabanta irin ta gama haila haka tana son ya ɗan dawo da qualities ɗin da ta rasa kuma ta ɗan tsuke da sauransu, ko kuma irin mace wacce dai tana son dai namiji ya ji daɗin ta zauna a ran shi, tafi ƙarfin kishiya ta gida ko ta waje. To ki yi amfani da wannan hayaƙi mai suna caje kanka. Hayaƙi ne mai kyau, yana da garanti sosai, haɗi ne na musamman. Mutanen Saudiya kuma kaya sun sauka cikin ƙasar Saudiya, masu son ɗan goshi, masu son horon nan ta mallaka, ta farin jini, ta karya sihiri, ta zama a zuciya mai gida, ta ƙanshi, ta riƙe saurayi, jiki magayi, horon mallaka. Sannan ne da waɗanda suke son irin ɗan goshi shi ma ya sauka, da waɗanda suke son turaren nan shi ma na mallaka da sauransu. Sannan ne ga kuma gumban nan ta madara, wato ga daɗi kuma ga aiki. Gumba ce mai kyau ta ƙwarai haɗaɗɗa. Sannan ne ga zuman nan rikita kenan, wato zuma rikita ita ma zuma ce wacce take gamsarwa, ga daɗi ga kyau. Zuma ta haɗu sosai oba, sai dai kun gwada. Akwai irin na ci da kaza, akwai kalolin gumbuna ga sunan da. To ga kuma wannan tsimin na babu uzuri, wato shi tsimi ne wanda kina shan da kika san kin fada kogi akan ni'ima. Ga kuma garin bita zaizai, ga garin mallaka min dukiyarka, ga garin ɗanɗana haukaci, ga kuma sumintin mata. To